Duniya makaranta Section 1 kuma littafi na farko. Yabo da godiya da'iman wa abadan na Allah ne, salati da sallama su ne na fiyayyen halitta, shugaban annabawa kuma jagoran manzanni Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Wannan kenan littafin Duniya makaranta, wanda ya samu rubutu daga gurin Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, tare da ni mai karanta muku Muhammad M. Kawu. Littafin Duniya makaranta yana ɗauke da darussan da wannan rayuwa take ɗauke da su. Kar ku manta, kuma ina mai ƙara faɗa muku ku je channel ɗinmu mai suna Zamani Hausa Nobles TV, ku danna subscribers sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Section 2 ba ni bane zan samu kawo muku shi, Alkasim H. Asim shine zai kawo muku, amma kuma a cikin wannan shahararriyar channel ɗin namu mai suna Zamani Hausa Nobles TV zai kawo muku, amma ku daure ku danna subscribers sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ta yadda duk da zarar mun ɗaura sabon shirin mu zamu kai tsaye mu tafi cikin labarin Duniya makaranta. Sauƙi yana tare da tsanani, mai haƙuri yana tare da jin daɗi, mai kyauta baya rasawa. Kowa ya ji tsoron Allah, Allah zai yi masa mafita. Manta da damuwa ka fuskanci rayuwa. Kowa ka gani a duniya akwai abin da ya same shi. Idan za ka yi alheri ka gaggauta shi, ka sirranta shi, sannan kada ka yi gori. Wannan shi ne halin mutanen kirki. Allah ya sa muna daga ciki. Amin. Idan ba ka iya yin sadaka daga abin aljifunka, to ka yi sadaka daga cikin haƙoranka. Murmushi ga fuskar ɗan uwanka shi ma sadaka ne. Ba kowane aiki ne ƙarfi yake yi ba, wani aikin haƙuri yana yin sa. Yaro akwai lokaci da kuɗi, amma ba ƙarfi. Kai ku gafarce ni, so nake na ce yaro akwai lokaci da ƙarfi amma babu kuɗi. Dattijo akwai kuɗi da ƙarfi amma babu lokaci. Tsofo akwai kuɗi da lokaci amma babu ƙarfi. A rayuwa in ka samu wani abu to za ka rasa wani abu. Cikakkiyar ni'ima kawai tana aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna. Amin. Maƙiyanka mutane uku ne, mai ƙinka da mai ƙin masoyinka, da mai son maƙiyinka. Mai son uwa dole ne ya so ɗanta. Mace ce ta haife ka, mace ce ta rene ka, mace ce uwar gidanka. Ta ya za ka rena mace? Haka ne kan. Uwa ita kaɗai take manta kanta a addu'a, ta shagaltu da yi ma ɗanta. Kai, mu so iyayenmu. Abubuwa uku ne suke kawar da bala'i: sadaka, da addu'a, da kuma azumi. Abubuwa uku idan sun tafi ba su dawowa: magana, da lokaci, da kuma mutunci. Mutane iri uku ne, wasu kamar guba suke, gudunsu ake yi. Wasu kamar magani suke, akai-akai ake buƙatar su. Wasu kuma kamar abinci suke, a kullum dole ne a neme su. Yi ƙoƙari ka zama wanda a kullum ake neman sa saboda ƙoƙarinsa. Allah ya sa muna daga cikinsa. Su in ka kwanta baka sani ba, wani ne zai tashe ka. Iyalanka ne ko mala'ikun mutuwa. Zama cikin shiri a kullum, kada a riske ka. Ana yin da na sani ne akan yin magana, amma ba a cika yin akan kawaici ba. Kama bakinka a duk lokacin da baka tabbatar da bakin magana ba, da amfanin magana ba. Kada ka damu da masu ƙulla ma sharri. Duk iya ƙoƙarinsu ba su wuce zartar da kadarar Allah ba. Alamomin tsoron Allah guda 5 ne. Allah ya sa muna da kowane daga cikinsu. Faɗin gaskiya, cika alkawari, riƙon amana, jin tausayi, kyautata ma mutane. Rayuwa kamar kasuwa ce, ka zagaya ka tsinci duk abin da kake so.
idan ka zo fita za ka biya duk abin da ka ɗauka. Wanda bai iya karatu da rubutu jahili ne, amma wanda ya fi shi jahilci shi ne wanda ya san gabas amma kuma baya sallah. Idan ka mutu an rufe labarinka, amma abubuwa uku suna rayuwa a bayanka: ilimi, da haifuwa, da aikin alheri, da ka shuka. Abokai iri uku ne: mai son ka don abinka, da mai son ka don kanka, da mai son ka don kansa. Irin wannan yana tare da kai ne idan ka samu, idan ka rasa zai yi ko sama ko ƙasa. Allah ya sa a cikin abokanmu babu ɗaya daga ciki. Amin. Idan ka yi fushi ka kama bakinka, domin ba kai ne za ka yi magana ba, Shaiɗan ne. Kar ka bar aikin yau ka ce sai gobe, gobe ai ta mai rabo ce. Kada ka zolayi masu aikata zunubi, dukanmu muna cikin suturar Allah ne, amma ka yi masu nasiha da lafazi kyakkyawa. Duk masu laifi ba su kai Fir'auna ba, kuma zai yi wuya a samu mai laifi kamar nasu a duniya. Ko Shaiɗan ma nan ya gan shi ya bar shi. Kuma duk masu wa'azi ba su kai matsayin Annabi Isa alaihi salam ba, kuma zai yi wuya su kai ba. Amma Allah ya ce da shi, ka gaya wa Fir'auna magana mai laushi, watakila zai karɓi wa'azi ko ya ji tsoron Allah. Huda tsuntsu ne da ya kawo rahoto, ya isar da sako, ya nuna kishin addininsa. Kada ka bari tsuntsu ya fi ka son Allah da kishin addini. Abu Jahil cikakken Balarabe ne, mai kuɗi kuma Baƙureshe, amma yana wuta. Bilal talaka ne kuma bawa ne, baƙar fata, amma yana tare da manzo a aljanna. Aikin kowa shi yake fishe shi. Allah ya samu ma aikin ya fishe mu. Amin. A nan za mu taƙaita wannan labari. Ku biyo mu a littafi na gaba. Dr. Muhammad Mansur Sokoto, gaskiya malamin mai ilimi ne. Sai mun haɗu. Allah ya kawo mu.